manzon Allah rushe gidajen shurukoki kana tiki kan ka fito kake faffasa gunki idan ka zo waye isai matsaki maza sun zama mata muciji ya ja yaki shuru ba tsoro ne ba afuwa sha yaki ce ne Allah shiryar da su in kuwa sun gi manzon Allah manzon Allah da ko doki ko babu takobi ba su sha ba waye zai mamaki idan sama ta zama kas juyin mulki a garin mu ma an taba iras a da gunki nawa ne aka ba kuma rinkis ina mai ɗakin wa ya gyara masa shi tas annabi ne ai lallai na miƙe nasara mas sanda ka dawo waye kuskura dan babas ya tanka maka da ko kashinsa ba zai ragu ba manzon Allah mazaje zan yi wa tambari ba mata ba ko yarinya a cikinsu ba wai mace ce ba duk zafin zafi ko jahannama je duba ba sa tsoro yaƙi suke ba barci ba ba wai da mutum ko aljani kaɗai ke yi ba har shedan har da abin da ma ba zan furta ba ƙarfi yayi halinsa yayi halinsa ƙarfi yayi halinsa riskar su ba daiɗa ba ƴan birni masu akwai rasul rushe shirka dodannin arna ku mu je ku buɗe maka sun ga maza sun budu watsina suna muku kuka ba lata ba uzza mana ta ba ƴan iska dama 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 na iya waka sai na yi wakar da irin tsatsansu sai sun koka in sun jita in sun jita in sun jita dangin tsiya abincin dabba likitan kowace cuta wane ne annabi ne manzon Allah ainu ainul irfani tsama sani tsantsa waje mai ƙarya har jahili da ma mai batsa annabin kowa duk mai isa ta kai ke tsotsa kogin zafi waye shige ka koko ya kutsa mai ban tsoro da ganin ka kafu nunin yatsa mai saka bacci motsa gaban ka wa zai motsa manzon Allah manzon Allah manzon Allah raini a ce da shi ba shi ba ciwon ciwo mai daskara da ma mai yawo bangon bayi har rabbana ashe ka kawo hasken ikon Allah rasulu mai kai kawo layar Allah duk wanda ke da kai bai ciwo gonar Allah ma hizunu bi mun zo kiwo nawa kenan daga kai habibu kowa bawo manzon Allah manzon Allah manzon Allah raini a ce da shi ba likitan kowace cuta waye in ba kai ba manzon Allah manzon Allah babban fili sai annabi ba wata hami babban fili sai annabi ba wata hami babban sarki tun kan maza a san su da kaimi baban kowa akaram karimu almukarrami bawan Allah shalallaba abul kasimi bayan kazo kowa a mai da shi dan karami baharallahi ba a shigar ka komai komi manzon Allah manzon Allah manzon Allah na kasa gane komai baba sallallahu alaihi wasallam.